dan Allah ya kai musulmi, dan Allah ya kai bawan Allah da kake sauraro na, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba. La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Manzan Allah ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'ar sau daya a cikin yini sai an kankare masa zanubansa gaba daya. Kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullun da safi in ka tashi cikin zikirorinka na safi ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta wannan sau uku da safi, uku da yamma. Allah zai baka tsaro, ba mai iya cutar da kai. Ne cewa zikiri yana da yawa, amma akwai zikirin da aka fi so mutum ya nace da yinsa, kamar ya nace da istighfari, kamar ya nace da ya hayu ya qayyimu bi rahmatika astaghi su. Babu addu'ar da tafi karbuwa a wajen Allah irin addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam yi. Saboda haka wanda bai haddace wannan addu'an ba yayi kokari ya haddace ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Idan bawa ya kasance yana yawaita yin wannan da izinin Allah, Allah madaukin sarki zai sami shi takwa, sannan ya shirye shi, ya bashi lafiya, sannan kuma ya bashi wadatar zuci. La ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Annabi yace idan mutun ya karanta kafa uku da safi, ya karanta kafa uku da yamma, ko agun yaki ya gudu, Allah zai yafe mishi. Na mutum yaka iya fita ayi garkuwa da shi, ko a sace shi, ko wani abu ya faru da shi, kar a manta da su dai kalmomin guda uku ne: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahil a'azam shine alhayyul qayyum. Kisa an ka shiga damuwa kace ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, wallahi komai girman damuwa sai Allah ya yi maka ita. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا إنك أنت العزيز الحكيم.